cikin gida TV. Ku danna mana subscribers, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Nan da kuke gani jama'a ne suka shirya domin za a haska wasan filas. Jama'a nan duk sun hallara. Wannan da kuke gani gidan kallo ne sabo, za ka sha iska ba ruwanka da zafi. In ana ihu, idan aka cika wasa za ka iya sawa gidan kallon wuta. Dole ma yi. Wannan shine kwanan da ake haskawa domin a ga duniya. Suna kallon irin su Al Jazeera, suna kallon su kwana 90, irin su gidan badamasi. Wancan da kuke gani a saman dutse wasu yara ne, wato sun tafi yau abin wuta. Kuma sannan man sani ni a matsayina na wanda na zo bakunta gurin nan, gaskiya guri ya kai kyau, babu laifi. Masha Allah. Gani domin irin ƙauyuka a Kano irin wannan abubuwan. Mutum yana da kyau mutum ya zo ya danga ya rayuwa take, shi ma ya ga duniya. Wannan haka yake. Sannan saboda jin daɗin rayuwa ba mu san yadda za ta kaya ba, saboda domin tafiye-tafiye irin wannan yana da wani amfani. Haka ne. An ce na zaune bai ga gari ba. Allah da girma yake ka duba dutsuna a can haka, wasu can haka. Kwarai kuwa. Duk irin wayannan abubuwan kana yawo zaka ga abun al'ajabi da yawa kenan. Bila adadin. Assalamu alaikum. Masha Allah. A gaskiya mu mutanen mazauna wannan yanki, mutanen wannan ƙauyen, muna matukar farin ciki da buɗe wannan sabon gidan kallon. Wato ainihin yana ba mu nishaɗi, muna jin daɗin yadda ya kamata wannan gidan kallon yadda ya kamata. Kuma gashi Allah ya wadata mu da kwano, babban kwano mai girma yana da kamo mana, ya kai 12.5, ya kamo mana abubuwan da ya kamata. Muna kallon irin su gidan badamasi, kwana 90, tarkon ƙauna, Scorpion King, ana haska mana irin su Blacklist, muna kalla irin su Expandable da sauransu dai kawai. Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zuwa taron ɗaurin auren nan da aka yi, zuwa gaba da farin ciki. Amma kuma akwai wani lokaci ana ci gaba, gashi mun ƙara samun wani ci gaban gidan kallo da aka yi a Jigawa Dutse. Alhamdulillah, sai dai mu ce mun yi godiya. Wato ainihi wannan abin da kuke kallo, wannan net din su ba wai katanga ba ce, majigi ne a jiki ake haskawa domin kowa ya gani abin da ya cancanta. Ba wai sai wani yana kare ma ba ko an yi gino, a'a, ita kankanta sana'a koya take zaka iya bunƙasa ta ko da rumfar kara ce. Ga irin wannan ku da kuke gani su ne irin wajejen zama, irin abin zama su ne nan wajen. Nan kuma inda kuka ga wannan mai jar hula a tsaye, nan ne wajen da gate ake shigowa, inda ake karɓar kuɗi na shiga. To shi wannan gidan kallo ma ai rahusa ce da shi, naira 15,500.